Ya jima ba a nan kun haɗe. Ba ga yanzu zai da. Kuma bai. kamar yadda kuke kallo to ga akwai bindiga nan kuma sarki yana nan karasowa insha Allah tunda muka fara ganin yan bindiga sarki yana da zuwa kamar yadda kuke kallo a wannan guri insha Allah sarki yana nan zuwa sarki suna nan da karasowa gashi nan suna fitowa ga alamun nan dai na mai sarki da ya to a wannan saboda haka
to gashi dai bindiga kuna jin ta a wannan gudu kuma sarki yana da zuwa gashi nan ga lemon sanin ni ma kai na hangowa daga nesa ga dai sarki nan kamar yadda kuke kallo wato yana da karasowa wato wannan guri ga kuke ganin juga daban-daban wanda suke cewa hakimai wanda suka rubuta cewa to ga mai martaba nan ya karaso mai martaba a wannan guri gashi nan yana da karasowa gashi nan dai ga kuma wayannan ɗan lubuti nan na gaban sarki sannan ga mai martaba nan ɗan lubuti to ga mai martaba nan ga Aminu Ado Bayero ga mai martaba nan sarki ya wuce kuma kamar yadda ke kallo da bayan sarki kamar yadda ni so nake cika ai baka samu minti 10 cika ko ka samu ya kai shi ba ai shi ne so nake ne cika nan ne da minti 30 Yeah.
ya riga ni wucewa.